salati a kuma aiki mai kyan gira, shine kaunarsa ke sanya raina gobara, sa raina yayi sanyi ya zarce kankara, iyayen manzon mu wallahi sun zarce na kowa. Sayyidi Abdallah tamkar ka ba za a yi ba, sayyida Amina kin zamo fitilar Larabawa. Sayyidi Abdallah labbai ka mai kyan kwalliya, mata leke suke su ga mai kyan tafiya, da ganin safa ka san akwai karamatin jiya, dole in masa tambari in kunno jiniya, da silar Zainabu ya fitar da sarkin duniya. Sayyidi Abdallah hasken ka ya haske na kowa. Sayyidi Abdallah tamkar ka ba za a yi ba, sayyida Amina kin zamo fitilar Larabawa. Idan yayi magana a ko'ina ba a tankiya, baya karya ta ko'ina sai dai gaskiya, ko ranar mashar da san ka zanyo tutiya, duk wanda ya ƙi shirin kiyama zai sha wuya, don ɗansa ilahu ya lahira ya yi duniya. Sayyidi Abdallah hasken ka ya haske na kowa. Sayyidi Abdallah tamkar ka ba za a yi ba, sayyida Amina kin zamo fitilar Larabawa. Abin fili na ne ga gona na yi ruwa, sai da Amina mai sanki dai ita ce kawa, mun rusuna gunki sai da ai mana afuwa, mun miƙa wuya gare ki gyara mana rayuwa, sai da dukkan mata da bazarki suke rawa, kin zamo rumfa ta dole kin mamaye Larabawa. Sayyidi Abdallah tamkar ka ba za a yi ba, sayyida Amina kin zamo fitilar Larabawa. Sayyida Amina kin zarce mata ɗaukaka, zamanin ki babu mai kinki kaf a garin Maka, ke ce kika kalla annabawa a cikin daga, gidan da kika shiga gidan sai ya haskaka, ga wani almajiri ya tsaya kofar daka, sayyida in kin ce na shigo ni na zarce kowa. Sayyidi Abdallah tamkar ka ba za a yi ba, sayyida Amina kin zamo fitilar Larabawa. Abdallah tamkar ka ba za a yi ba, sayyida Amina kin zamo fitilar Larabawa. Sayyida Amina labbaiki yar babban gida, waye bai bi ki ba ya tsaya yin gargada, mai sauri ya shigo tun kan a rufe gida, ni dai na sallama na bi ki uwar gida, fata na ni dai a so ki shi zan jaddada, dukka wanda ya ki sai ya da sai ya kasa tsayuwa. Sayyidi Abdallah tamkar ka ba za a yi ba, sayyida Amina kin zamo fitilar Larabawa. Assalamu alaika annabi kai mana gata, gatan mai gata kuma gatan mara gata, ka zarta rubutu kuma kai ne makaranta, da za a yi wai a ce iyayenka suna wuta, duk wanda ya ce hakan ba zai je ma'azabta, kowa ne ya faɗi ku faɗa masa ya zama wawa. Sayyidi Abdallah tamkar ka ba za a yi ba, sayyida Amina kin zamo fitilar Larabawa. Wani haske ne ya kai naka nurin layi, wata aya ce ta kawo ka babin layi, wani yare ne ya kai naka asadun layi, wani zance ne ya kai naka saifin layi, wani annabi Musa kalamun layi, annabi kai karke komai kai kake juya kowa. Sayyidi Abdallah tamkar ka ba za a yi ba, sayyida Amina kin zamo fitilar Larabawa. Wanka da lafiya kuma ka taka daidai, kowa ya kauce kai kadai ne daidai, lafiya ga gayya ka ja mu can gaba dai, ni dai ko yanzu ko ta kai za na budai, zan badar da ka yanka su da kai mun daidai, ko a yaushe Mahmud kai nake yin kewa. Sayyidi Abdallah tamkar ka ba za a yi ba, sayyida Amina kin zamo fitilar Larabawa. Malaman hukun nabi mun zo muku tari, barmar ka muke nema nuna la'anwari, matawalle na ma'aiki ne na zo muku tari. Honorable na ma'aiki ne na zo muku tari,
madinar annabi ne na zogun ka sirrin sirri. Assalamu alaika annabi mai malagata. Abdallah tamkar ka ba